Me faru? Wallahi Allah, wai kawai wayancan ne da nake yaran ne da nake siyowa kwaya. Kawai suka zo yanzu ina ɗaya suka buga min itace a hannu. Wai sun zaci wani ne wai da suke nema. Na gaya ma laku ka je na sai da kayan shaye-shaye na kai da shaye-shaye. Kai ka ci sa'a ma kariya ka suke da sun so kama wuka. A duk sai ya dan tisha ma. Roll. Action. Wai yara ne, wai wayannan yaran da nake sayowa da kwaya, shi suka zo suka buga min itace. Wai